Allah ya ji kare mara ganyi baban ku rasuwa. Mahaifi kenan. Yawwa. Tun muna yara 'yan ƙananu in ya sa mu ɗiba ice. 20 yake babu. Yaran yanzu kuma 150 suke ɗiba ice. Shine na ce to bari in zo abin da ya saura in aka yi lissafi sai ku cire ku bani ko ba haka ba. Kawai wannan ni ba na son baban ku ne su ga matsala. Ni ka abin da kuka can da mahaifina tun kana yaro karami shine yanzu kake neman ƙari akan abokin da aka sa. Ba na yi wayo ba. Kai. Billahi lazi sai in ka isa daman na biyo ka lalama ne. Ban gane ka shi wallahi da ake ya taso iske ina da wayo wallahi sai ya gane kuɗi na. Lahiya me ya haɗa ku? Wai dan me baban su na biyo kuɗi ya mutu ko ni ina ganin na. Tun yana yaro yake mai kwasa ice shine yanzu dan ya girma wai an mai ƙari akan kuɗi icen da ake bashi. To ai ban da wayo lokacin cuta ta yake yi wallahi. Maganar da ya wadi gaskiya ne tun kana karami ka biyo baban su bashi. To ai yanzu da ka girma sai ka to yanzu 150 ake 20. Kamar ni